Masu abun interview Gombe shine sunan kamfanin mu. Domin neman ƙarin bayani sai a same ni akan wannan lambar wayar auto. Za ku ji komai da komai daga gare mu, sannan kuma domin samun wasu sabbin interview na mu. Mai sana'a an gamu kana aikin gwamnati ko za ka iya faɗa mun mene aikin ka? Ɗan sanda ne ni. Ne kai kuma shine kake cin mutuncin mahaifin ka. Eh, wannan da kai kana ganin kaman ya maka. Na fance kana da renin wawa. Kai officer ku kamo min shi ku tambaya mun mene asalin sunan shi. To yanzu ya sune ku. Suna na sanda uban layin nan. Ni ne sanda. Ma'ana baban ku kenan tunda ku ne yan sanda. Yanzu sunan ka sanda. Amma me yasa kake wa mahaifin ka haka? Dan me yasa? Kaga soja ne ni. Kuma dan sanda ne ni. Dan karota ne ni. In ta juye dan union ne ni. In ta juye dan agaji ne ni. Idan ta kai ta kawo dan hizba ne ni. Idan rai ya bace zan iya kwamati. Daga har agaji zan iya yi. Aiko kana tare da aiki. Zawulla. Kenge zawulla. Zawulla. Kuma ga mun kai zawulla. Zawulla. Kenge zawulla. Zawulla. Barkan lola zawulla. Zawulla. Kenge zawulla. Zawulla. Kuma ga mun kai zawulla. Zawulla. Kenge zawulla. Zawulla, stop looking at me, kai zawulla. To, okay zawulla. Ana kawai kan zawulla. Mi ga hira anti zawulla. Mi ga hira